بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله يو دي زمان فارق راتوان حسن الحسين لتابي لنا أذكار نا أذكار نكاريا عند إن شاء الله إذا كان كتاب السنة أكوانا شمانا نا ابتدائيان شمانا كركوكنا إن شاء الله لأن لتابي يعطينا bugun nan ya dan samu wahayi kun ga inda aka fara amma asali nan ne an dai dan juya littafin ne asalin shi ya kamata a ce a haka yake wajen stapling din shi ne suka dan samu matsala insha Allah zan fara tarmil ta'limil atfaluna so da koyi a wannan kananun yara da su aka yi to amma kuma din da haka mun dai abu ne mai kyau mu san shi ta karatu na farko shine bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim al hisnul awwal kariya ta farko du'aul khawf minash shirki addu'a tsoro daga shirka addu'ar mene tsoro daga shirka dika kuma wannan dika daga hadisai ne shi sa ku gani ana rawal muslim rawal bukhari wa muslim akhraja wa ahli daga sanan dai na fatan funta to daka du'a du'aul khawf min ash-shirki addu'a tsoro daga shirka zamu iya addu'an ko zamu dinga karanta amma zamu dinga karanta babu fasara muku sannan addu'an zamu karanta hadda mu dinga hadda cewa kai zamu dan yi bayani sama sama dangane shi addu'a amma kuma fasarin ba sai mun rike fasaran ba amma dai kai mun rike dai bayani sannan mu haddace shi wannan din shine zai taimaka mana insha Allah ce Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam Allahumma inni a'udhu bika Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika an ushrika bika wa ana a'lam wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam lima la a'lam rawahu Ahmad insha Allah wannan anan zamu tsaya wannan yana Allahumma inni a'udhu bika ya Allah ina neman ni ina neman tsarinka an ushrika bika da in yi maka shirka wa ana a'lamu alhalin ina sane wa astaghfiruka kuma ina neman gafaran kalima la a'lamu akan abin da ban sani da shirkan ma da ban sani ba wanne ne misali ga ramu wannan wanne ne wani shirka ne muka sani an ushrika bika wa ana a'lamu wani shirka ne misali mu dauka misali manyan shirkoki ya Allah ka tsare mu daga aikata su sannan wa astaghfiruka kuma ina neman gafaran kalima la a'lamu akan wanda ban sani ba kaman me kaman riya misali tunda daman shirka daman sun kasu kashi mene tunda wadan sun ce kashi uku amma mu bar shi a ce misali kashi biyu da shirka asgar da kuma wato kayan akbar guda biyu to asgar din shine wannan shirka na riya akbar kuma shine shirka na wato kayan shi babban kenan wanda ake hada Allah da wani shi kuma karamu to wannan shi duka addu'a ne idan kai shi to da wanda ka sani babban da wanda baka sani ba ma wanda shine karami wanda yawa kamar yanda na faɗa muku a cikin karatun cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi mana tsoron riya sama da dujjal fitinan dujjal so da dujjal shi zai yi ya ba bala'in da Allah subhanahu wataala ya yi a bayan ƙasa sama da dujjal amma din da hakan kuma dujjal din ba kowa bane zai halakar ba amma shi kuma riya kusan kowa sai wanda kai Allah ya tsare amma kuma mutane da yawa za su fada mariya to da kai Allah gafarta mana sai mu dinga yawaita wannan addu'a Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam taywata addu'a ne insha Allah wannan shine to da kai insha Allah mu tsaya subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.